sannu sarauniya mai kyau da kwalliya, Rabi'atu ke ce tauraruwar mata. Hayya kai sannu sarauniya Rabi'a mai kyau da kwalliya, Rabi'atu na baki zuciya, Rabi'a mai sanya dariya, Rabi'atu Rabi'atu kin zarce Latifat ko in ce Salamat, sannin ki jarumata, ke dai na ce gwanata, na baki zuciyata, karbi ki adana ta. Rabi'atu ke ce cikon muradi, mai sanya da nishadi, samin ki na da daɗi, ganin ki na ya ji daɗi, kan ki na ke ta kawai, domin ki na daina taɗi, duk mata na bar su baya. Haya, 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 haya. Zuciya na baki ga shirki ne, to in kika bar ni a so za ba ki ji min. Allah ni dai akan ki zan jure har ban kuna ne. Haya, haya, haya. Rabi'atu sirri na zuciya ta, ba ta san da wahala ta, na zauto ne gwaninta, ta zama sahibata, ta ban zuma na so. Rabi'atu wanka na ce kowar Rabi'a, sai Rabi'a kwalliya na ce kowar Rabi'a, ta wuna fiska kwaikwayon Rabi'a. Sai Rabi'a sai Rabi'a zarce da kamata Rabi'a, sai Rabi'a sai ne Rabi'a na ce wana ta Rabi'a.